Assalamu alaikum masu kallon mu. A labarun namu na wannan dare za ku ji cewa Gwamna Dauda Lawal ya kaddamar da taron horas da ilimin na'ura mai kwakwalwa ga kwamishinoni da masu basu shawara. Uwar gidan gwamnan jiha ta jaddada kudurinta na ci gaba da bada gudunmawa wajen yaƙi da cutar sankaran mama. Haka kuma za ku ji cewa lissafi ya canza a majalisar dokokin jihar Zamfara, inda wani ɗan majalisa na jam'iyyar PDP ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Yau muna talata 6 ga watan Jumada Ula, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan Oktoban shekara ta 2025. Sunana Umar Adamu Dinawa, dauke da cikakkun labarun. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ƙara bayyana wasu daga cikin ƙudurorin gwamnatinsa na gina sabuwar Zamfara mai cike da ilimin kimiyya da fasahar zamani. Gwamnan ya faɗi hakan a wurin buɗe taron horar da ilimin na'ura mai kwakwalwa ga kwamishinoni da masu bashi shawara, wanda ya gudana a gidan gwamnati da ke garin Gusau. Wakilinmu Jamilu Ibrahim Gusau na ɗauke da cikakken rahoton. Taron bitar kan lakantar na'ura mai aiki da kwakwalwa da aka shirya wa kwamishinoni da masu ba da shawara ta musamman wani bangare ne na kokarin da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara karkashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ke yi na zamanantar da al'amuran tafiyar da gwamnati don inganta ɗabi'ar gatasare da kuma ƙwazon aiki. Horaswar wadda hukumar bunƙasa harkokin sadarwa ta zamani ta jihar Zamfara to Zidda ta shirya na zaman wani gagarumin ci gaba a fagen cimma ƙudurin gwamnatin ceto a jihar Zamfara. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya buɗe horaswar a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau, ya ce tana da manufar tabbatar da ganin babu wani bangare na gwamnatinsa da aka bari a baya a wajen rungumar fasahar sadarwa ta zamani. Ya bayyana horaswar a matsayin abar da ta zo daidai lokacin da ake matukar buƙatar ta, yana mai jaddada cewar lakantar kwamfuta a wannan zamani ba wai zaɓi ne ba kawai, abu ne da ya zama kusan tilas matukar ana son ma'aikata su sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata. Ya kira ga mahalarta taron da su mai da hankali kayan da na'in ga ababen da za a koyar da su don cimma muradi. Tun farko a jawabinsa, sakataren zartar hukumar bunƙasa lamarin sadarwa ta zamani ta jihar Zamfara Zidda, Dr. Habib Abubakar Gajam, ya ce horaswar ɗorawa ne kan ababe daban-daban da kawo yanzu gwamnatin gwamna Dauda Lawal ta bullo da su da manufar inganta lamuran aikin gwamnati a zamanance. Shi wannan horaswa da za a yi wani sashe ne na wannan tsarin da muka ɗora, mu tabbatar da cewa ba ma wai mayan ma'aikatan gwamnati ba, hatta da yaranmu da suke makarantu, hatta da ma'aikatan gwamnati wato civil servants da kuma 'yan kasuwa masu ƙananan masana'antu, su ma za a horar da su ta hanyoyi daban-daban na fasahar sadarwa ta zamani. Ana dai saran mahalarta taron za su ɗabbaka ababen da za su koya a ma'aikatu da hukumominsu daban-daban don inganta ƙwazon aiki. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA. Gwamnatin jihar Zamfara ta jaddada kudurinta na ilmantar da mutane tare da tallafawa wajen yaƙi da cutar sankaran mama. Uwar gidan gwamnan jiha Hajiya Huriya Dauda Lawal ta bayyana hakan a lokacin wani gangamin yaƙi da cutar sankaran mama na wannan shekara da aka gudanar a garin Abuja. Wakilinmu Murtala Balagusau na da cikakken rahoton. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara Hajiya Huriya Dauda Lawal da sauran matan gwamnoni da muhimman mutane haɗi da jami'an kiwon lafiya da sauran al'umma sun hallara a birnin tarayya Abuja domin yin tattaki akan gangamin cutar sankara na shekara 2025. Bukin, wanda ya samu halartar ɗaruruwan al'umma, ya dai ƙayatar, inda mahalartan suka yi tattaki domin nuna alhininsu ga waɗanda cutar ta yi sanadiyarsu da kuma waɗanda ke fama da ita, haɗi da yadda za a kare kai ga kamuwa da cutar. Da take tofa albarkacin bakinta, uwar gidan gwamnan ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da yaƙi da mummunar cutar tare da bayyana muhimmancin zuwa bincike. Huriya Dauda Lawal ta kuma yi kira ga ɗaukacin matan ƙasar nan da su ba da cikakkiyar kulawa ga lafiyarsu ta hanyar zuwa yin bincike da kuma wayar da kan al'umma akan cutar da kuma yadda za a kare kai ga kamuwa da ita. Uwar gidan gwamnan ta kuma yaba ma ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara musamman mata bisa jajircewarsu
tare da ba da tabbacinta na ci gaba da gangami akan yaƙi da cutar sankarar da kuma yadda za a kare kai da kamuwa da ita, haɗi da ba da cikakkiyar kulawa ga waɗanda ke fama da ita. Gangamin yaƙi da cutar sankarar na shekara ta 2025 ya dai haɗa kan matan gwamnoni da jami'an kiwon lafiya, haɗi da 'yan gwagwarmaya waɗanda dukkaninsu suka haɗa kansu domin ganin an kawar da mummunar cutar a tsakanin al'umma. Murtala Balagusau, labaran NTA. Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta aminta da wani ƙuduri na sake dokar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai lamba 12 ta 2021 da kuma dokar hukumar sauraron ƙorafe-ƙorafen al'umma ta shekarar ta 2019. Cimma wannan matsaya ya ba da damar haɗe hukumomin guda biyu a wuri guda, tare da ba su cikakken iko da sauran abubuwan da dokar ta yi tanadi game da aikinsu. Wannan ya biyo bayan bayanai akan buƙatar canza dokokin wanda ɗan majalisa mai wakiltar kamar hukumar mulkin Anka Rilwanu Marafa ya gabatar. Wakilinmu Bello Sani na da cikon rahoton. A yayin zaman da ta gudanar, Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta gudanar da doguwar tattaunawa kafin amincewa da ƙudurin doka da ke neman soke tsohuwar dokar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai lamba ta 12 ta shekara ta 2021 da dokar hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta shekara ta 2019 domin kafa sabuwar doka. The provision of Section 5 to Section 1, Paragraph A, Item 2, be redirected to reach those serving or retired staff of any law enforcement agency or member of anti-corruption agency. Bayan tattaunawa mai zurfi tsakanin membobin majalisar, kakakin majalisar Bilyaminu Ismail Muriki tare da amincewar baki daya na membobin da na halarci zaman, ya amince da dukkanin shawarwarin da 'yan kwamiti suka gabatar, ya bayyana amincewar 'yan majalisar dangane da dokar. Well, members, it is your wish that we approve all the recommendations therein and give the bill. It is not already. Those in support say aye. Those against say aye. A wani bangare na zaman majalisar dai ta kuma karbi rahoto babban mai binciken kuɗi na ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara na shekara ta 2024, inda ta miƙa rahoton ga kwamitin majalisar kan harkokin tattara bayanan kuɗaɗe domin ci gaba da nazari dangane da wannan rahoto. Tun a farko dai kakakin majalisar na dokokin jihar Zamfara Bilyaminu Ismail Muriki ya karanta wasikar sanarwa daga ɗan majalisa mai wakiltar maradunta biyu Maharazu Salisu Faru, inda ya bayyana aniyarsa ta barin jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Having reviewed the recent happening in our party, the People Democratic Party (PDP), especially at the national level, and in my personal opinion, wish to announce that I, from this moment, today, 28th day of October 2025, cease to be a member of the PDP in Zamfara State and have joined the All Progressive Congress APC. Da wannan sauyi da ɗan majalisar ya yi, membobin jam'iyyar APC a zauren majalisar ya samu ƙaruwa. Bello Sani Maradun, labarun NTA. Shirin ilmantar da 'yan Najeriya fasahohin zamani na ci gaba da ƙarfafawa mata a halin yanzu fiye da shekarun baya, inda ake samun mata masu yawa da ke gudanar da kasuwanci ta hanyar yanar gizo, wanda hakan ya cike gibin barin mata a baya. Wakilinmu Usman Gambo ya kawo mana rahoto akan irin amfani da kuma matsalolin da mata ke fuskanta a yayin da suke gudanar da kasuwanci ta yanar gizo a Najeriya. Ga dai wakilinmu da ƙarashin rahoto. Dandalin sadarwa na zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram da sauran hanyoyin sada zumunta suna ƙara zama sabuwar hanyar yin kasuwanci ga 'yan kasuwa a Najeriya, waɗanda suka hada da mata da kwamfutocin tafi da gidanka da wayoyin komi da ruwanka na hannu. Mata sun samu damar yin kasuwanci nan take da kuma samun kayayyaki daban-daban cikin sauƙi.
kama daga kasuwancin ta hanyar zamani zuwa ƙirƙirar hanyoyin fasahar sadarwa na digital. Mata na amfani da intanet. Wasu daga cikin matan a cikin garin Katsina na amfani da wannan tsari don gudanar da kasuwanci da ke tasiri wajen raya tattalin arziki a Najeriya. Shi daɗin shi wannan online business ɗin is gaskiya ba matsi. Akwai natsuwa a cikin shi saboda me kana zaune cikin gidanka ba sai ka fita ba. A gani online, a yi order online, a biya ta online, sannan ta ba delivery guy ya je ya kai. Na fara yin online business ne saboda na lura a nan ne kaɗai zan iya bunƙasa sana'ata ta tafi daidai da zamani. A nan ne zan iya nuna kayana ga duka duniya, inda mutane wa'anda ba iya wa'anda ke gari na, wa'anda ke wani gari ma har wa'anda ke wajen Najeriya za su ga kayana kuma za su siya daga gurinmu. Sauran mata suna da awar cewa kasuwanci ta kafafen sadarwa na zamani suna zuwa da kalubale, kama daga matsalolin hanyar sadarwa zuwa damfara a kasuwancin. Ɗaya daga cikin matsalolin da muke samu a harkar shi online business shine scam. In an ga mutum is doing very well, ya yi creating page in shi, yana ta creating content, kuma Allah ya ɗaukaka kasuwancin shi, wasu za su je su buɗe sunansu. Samu da webil na aika kaya wasu gurare muna yawan samun matsala da direbobi. Wani zuma haka za su batan mana da kaya a hanya, wani zuma kuma kayan su isa gurin mutum duk sun yi dameji ko an babbata mai kaya. Wani zuma ma sai dauki kwanaki masu yawa kaya bai isa ga kuma uban kuɗin da suke caji akan kuma bada kaya. Duk da haka mata da ke kasuwanci ta hanyoyin sadarwa sun yi roƙo ga gwamnati da ta shiga tsakani don magance kalubalen da kuma haɓaka damar tattalin arziki ga mata a Najeriya. Kwamandan rundunar tsaro da ba da kariya ga farar hula na jihar Zamfara, Sani Mustapha, ya yi kira ga dukkan kamfanona da ke da rijistar samar da tsaro a kan su zama masu ba da goyon baya wajen ƙoƙarin samar da zaman lafiya da tsaro a jihar Zamfara. Ya yi wannan kira ne a wurin taron masu ruwa da tsaki a sha'anin tsaro tare da kamfanona masu zaman kansu da ke samar da tsaro wanda aka gudanar karo na biyu a cikin wannan shekara a garin Gusau. Wakilinmu Murtala Bala Gusau na da cikon rahoton. Haƙƙin hukumar tsaro da ba da kariya ga farar hula ta ƙasa ta Civil Defense ne ta bayar da lasisi da saka ido haɗi da kula da ayyukan kamfanonin tsaro masu zaman kansu da ke faɗin ƙasar nan. A ƙoƙarin da take yi na tabbatar da hakan, hukumar tsaro da ba da kariya ga farar hula ta ƙasa ta Civil Defense reshen jihar Zamfara takan shirya taruka da horaswa ga jami'an domin ilmantar da su akan yadda ya kamata su rika gudanar da ayyukansu. Kwamandan hukumar na jiha Sani Mustapha, wanda ya jagoranci taron masu ruwa da tsaki na kamfanonin tsaro masu zaman kansu karo na biyu na shekara 2025, ya lissafo irin gudunmuwar da suke bayarwa wajen samar da zaman lafiya da tsaro ta hanyar kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Amma yanzu alhamdulillahi mun samu suna kawo mana rahoto na koyi ba mu kaɗai ba da sauran jami'an tsaro wanda yake buƙatar abin nan na gaugawa ko duk wanda suka kusa da su kuma ko 'yan sanda sai ga sun kai rahoto kuma sai a samu shokan matsalar mutum. Sani Mustapha ya kuma bayyana buƙatar da ke akwai na ci gaba da haɗa gwiwa da hukumomin tsaro domin inganta yanayin tsaron jihar. Sako na gare su yana jan kunnen su da su jajirce su ƙara ƙaimi bisa ga aikin da suka yi. Shugaban kungiyar kamfanonin tsaro masu zaman kansu reshen jihar Zamfara, wanda ya samu wakilci a wajen taron, ya yaba ma hukumar bisa shirya taron, abinda ya bayyana cewa zai ƙara inganta yanayin aikinsu. Taron ya dai bayar da dama ga mahalarta na su tattauna akan matsalolin da ke shahuwar ci gaban kungiyar kamfanonin tsaro masu zaman kansu a jihar Zamfara. Murtala Bala Gusau, labaran NTA. Da kuma wannan labari na sha'anin tsaro muka zo ƙarshen labarun namu na wannan rana. Mu kwana lafiya, wassalam.